baka samun wani makusanci ko masoyi ballantana mai kawo dauke da zai agaza mishi ya shiryar da shi. Mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na bayyana shaida akan haka, gabbanmu na aikata tabbatarwa akan haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya dora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, kamar yadda da dama da yawa daga cikinku suka sani, mun ɗauko jerin kuɗubobi akan mahimmancin tattaunawa tsakanin masu addinai domin samar da zaman lafiya da dauwamammai a ƙasa. Dalilan da ya sa, ko babban dalilin da ya sa muka ɗauko wannan maudu'i shine fitintunun sun mana yawa, sun ishe mu. Muna son ƙasanmu ta zauna lafiya, kuma neman zaman lafiya dole ya biyo ta hanyoyi mabambanta. Wannan ya bada wannan gudunmawar, wancan ya bada wancan. Kuma a baya mun yi magana akan abin da ya shafi menene ma tattaunawar, me ake nufi da ita. Sannan muka yi magana akan mutuncin ɗan adam, sannan muka zo muka yi magana akan hatsarin raina mutane. Yau za mu yi magana akan daraja mutane, amma za mu kalli abin ne ta hanyar nuna hatsarin tsaurin kai. Menene tsaurin kai? Wato ana nufin wata hanya da za ka duba darajar ka kai da kanka. Wani abun mamaki, an tambayi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, wai ya aka yi kafi mu ilimi ne bayan da tare muke ɗaukan karatu? Sai ya ce tun daga ahalari na barku. Tun daga ina? Ahalari na barku. An karantar da mu tun muna ƙanana a ahalari, ana ƙirga mana abubuwan da Allah ya haramta, sai aka ce wa ru'yatul fadli alal ghairi. Ko ba a cikin ahalari? Ko ba ku karanta ahalari ba ne? Akwai a cikin ahalari ko babu? Akwai. Aka ce wa ru'yatul fadli alal ghairi, da ganin fifiko akan wani. Ya kamata ka san wani abu guda, dukkanmu nan ba daidai muke ba, ba ɗaya muke ba, wani ya fi wani. Idan baka gane maganar da kyau ba, to bari in gaya ma da yaren da za ka gane. Babanka ya girme ka. Ina son samu wanda bai yadda da wannan ba, cewa baban shi ya girme shi. Ashe kenan, idan ka yadda babanka ya girme ka, to ba daidai ba ne ka ce Allah duk ɗaya muke a wajen Allah. A'a, akwai bambanci wallahi, tunda dai ya bambanta ka da babanka. In ma baka gane wannan ba, to bari da wata hanyar. Ka girmi ɗanka.
danka yana kasa da kai. Ko baka yadda da wannan ba ma? Kasa in dai baka yadda danka yana kasa da kai ba, ko baka gane cewa danka yana kasa da kai ba, to matsalar taka ta yi yawa. Daka kaga kenan gaskiya ne akwai fifiko tsakanin mutane. Shi yasa ma Al-Qur'ani yace wala tansawul fadla bainakum, kada ku yadda ku manta fifikon da yake tsakaninku. Dole ne idan kana da imani ka yadda cewa lallai wani ya fi wani, to amma ran da ka gano kai ne kafi, kuma ka kasa danna kai ne kafi, to anan tsaurin kai yake. Ka taba ganin mai kudin ungoku ya fito a kan titi yana cewa dole ba a yadda na fi kowa kudi a garin nan? Ran da mai kudin garinku ya fito kan titi yana cewa dole fa jama'a su yadda na fi kowa kudi a garin nan, ai kaga yanzu ba maganar kudi ake yi ba kuma. Maganar me ake yi? Hankali, ba hankali. Ashe kenan ba daidai ba ne ka zo ka dinga nuna wa mutane cewa kafi su kaza. Abin da ya kamata shi ne su ga tasirin kazan nan kawai. Maimakon ka zo kana ce mana mu yadda kafi mu kuɗi, to mu ga ko ba haka ba. Kaga shi kenan ba wanda zai ja, in ma da akwai mai ja. To haka al'amuran suke dangane da fifiko. Lokacin da mutum yake ƙoƙarin bayyana fifiko da kanshi, zai iya zama fifikon wani abu da yake da shi, ko kuma fifikon da iyalinsa suke da shi, ko kuma fifikon da yaransu suke da shi, ko garinsu suke da shi, ko kuma fifikon da addinin shi yake da shi. A lokacin da ka zo ka ce wa ɗan adam sai ka nuna mishi da kanka, ka nuna mishi cewa ka fi shi, to a lokacin kuma ka gayyaci reni ne. Shi kuma a lokacin zai ce a kai baka isa ba. Kaga kenan nuna fifiko a cikin al'umma yana kawo rashin zaman lafiya. Wato idan kana so ka gane yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya hana ka ƙeƙashe ƙasa, ka bayyana fifikonka, kuma ka ƙi lura da abin da ni kuma Allah ya min na wani fifiko da nake da shi. Misali, za ka iya samun wannan ya fi wannan tsawo, amma shi kuma gajeren ya fi ƙiba. Ka ga rabo ne na Allah, wannan an fifita shi da tsawo, wannan kuma an fifita shi da kauri. Ko ka ga wannan ya an fifita shi da kuɗi, amma kuma bai da lafiya, wannan kuma bai da kokobo, amma ko panado baya sha. Ba a samu. Ko kuma ka ga wannan an bashi kuɗi da lafiya, amma ba a bashi ‘ya’ya ba, wannan kuma an bashi tarin ‘ya’ya. Allah ya rarraba daraja a tsakaninmu. Abin da ya kamata shi ne kowa ya yadda kowa mai daraja ne. Ina fata ana fahimta. To sai ya zama na cewa in ka ƙi yin haka, to kana da magabaci, kana da wanda ya koya maka. In ka ƙi yadda cewa Allah ya ba wa wannan daraja, Allah ya ba wa wancan daraja, kai ma Allah ya san maka daraja, to in ka ƙi yadda da wannan, kana da wanda ya koya maka. Wane ne ya koya maka? Shedan. Shedan ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kai zo ka yi sujada ma Adamu, ya ce wani? Ina gani ka kwaba ƙasa ka ƙera shi, ni kuma bayan da wuta ka yi, sannan ka ce masa sujada? Shi ɗin me? Na fi shi, ba zan yi ba. Garin ya rena halittar Allah, ya ƙi yin abin da Allah ya ce a yi ga halittarsa, sai ya rena Allah ma.
kaga farkon halaka kuma ka samu raƙumi kace zai shiga kafar allura zai yi to waɗannan ma ba za su shiga aljanna ba kenan kwata kwata saboda me saboda girman kai da tunanin su sun isa galibin waɗanda suka ki karban sakon annabawa abin da yake hana su kenan mu koma baya baya mu dauki annabi Nuhu da ya dinga yin gwagwarmaya da mutanansa me yace sun yi suka ki karban sakon sa wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara kaga sun yi girman kai suka toshe kunne kar ma su ji suka rufe suka jawo lullubi suka rufe fuskar su kar ma su ganshi suka yi girman kai ƴan uwa dole ne mu dawo mu kalli yanda muke mu'amala da mutane na'am ban ce fa baka da imani ba amma ta ya imanin ka zai ragu idan ka kankan da kanka ka nuna kai bawan Allah ne sai dai imanin ya karu saboda me ka mai da kanka cikakken bawan Allah wani abu wajen nuna fifiko tsakanin mutane wanda yafi kawo tashin hankali shine ka nuna min cewa kabila ta ba komai bace takace komai to dole fa ayi rigima wannan shine ɗaya daga cikin matsalolin Najeriya kawai ka kalli mutun ka ce kabilar shi ita banza ce zaka mata cin mutunci yare ne Allah ya masa sai ka ce wai ba zai bayyana yaren shi a gaban ka ba zai yi yaren shi a gaban ka ba kai ne mai yare da mai yaren ka yafi nawa duka waye halitta ne to ya na ka yafi nawa to amma wannan bai cika hatsari sosai ba kamar matsalar imani nan ne fa rigima take saboda me idan mutum ya yadda da wani addini sai ka ce wannan abin da yake yi ba addini ba ne to ina ga za a yi rigima da shi to nan kuma za a samu matsala da mu saboda mu addini Allah ya gaya mana inna dina inda Allahi me al-islam inna dina inda Allahi me yanzu addini a wajen Allah shine me wa man yabtagi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu duk wanda bai riki musulunci a addini ba ba za a karba ba mun yadda da wannan alqur'ani ne ya faɗa haka ne ko ba haka ba to shikenan yanzu sai wani ya zo yana yin nashi shi kuma ya ce sunan nashi addini to yaya za mu yadda addini ne kuwa to kanan dauke kan kai ka sura mai tsawo ka dauko kulliyatukum menene karshen ta lakum me dinukum wali me yanzu kaga Allah ne bai faɗa shine a can yace addini a wajensa musulunci ne amma sai yace a zamantakewa in mun kasa yadda su shigo addinin mu to a tsaya akan ka'ida daya ku yi addinin ku in yana wa addinin yanzu Allah ya kira addinin su da suna me addini amma shi ya bada lada ya gaya mana ba zai karbi wancan ba amma a zamantakewa dole mu yadda sunan nasu ma me dan waye ya kira shi addini to haka ake fassara alqur'ani ala gafar ta malam ba aya ɗaya zaka rike ka kawo wa mutane rigima ba ka ce ai inna dina inda Allahi al-islam da haka wa'ancan aikin banza suke yi waye zaka ce mar yana kashe kudinsa yana kashe lokacinsa yana yin abu da gaske ka ce aikin banza yake yi ku zauna lafiya da shi
kuma gashi ma Allahn ka Allahn da ya halice ka ya kira su duk da ya ce ba zai ba su lada ba amma ya kira shi addini ka daure ka yadda su ma addini suke dan ayi me a zauna lafiya zaka ji wani ya ce ai ba magana zaman lafiya har abada zaman lafiya mu da su to dan me ka zauna a cikin gari ka zauna a cikin gari kana cewa har abada babu zaman lafiya ga masu har abada babu zaman lafiya can a Sambisa suna karawa da sojoji amma kai tunda baka je Sambisa ba ka sani na sani cewa ɗayan biyu ne ko dai kana tare da ƴan Najeriya da suke son zaman lafiya ko kuma kai matsorati ne munafiki ne ba za ka iya ɗaukan makamin ba ka zo kana so ka dame mu a cikin gari ɗayan biyu ne fa a ƙasar nan ko mu yadda mu musulmai cewa muna son a zauna lafiya ko kuma mu sai tashin hankali kuma ba abin da zai taimake mu sai zaman lafiyan nan a bisa ka'idar da manzon Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai rena kowa ba bai nemi tashin hankali da kowa ba hasali ma shi ake bi ana neman shi da tashin hankali yana gudu sai da ya zama dole tukunya dau makami mu kuma har yanzu ba mu ga cewa ya zama dole da za mu dau makami ba dan gashi muna kira sallah muna sallah a fili ba wanda ya ce mana dan me irin waɗannan karantarwa da muke yi da makamantansu sun sama wa Najeriya daraja yau da ka ji BBC za ka ji maganar America ta cire Najeriya daga cikin ƙasashen da ake tauye haƙƙin addini inda ka saurari BBC za ka iya nema yanzu za ka ji murya ta a wajen abin da na ce ba za mu koma baya ba wallahi mun riga mun ba da jininmu akan zaman lafiyar Najeriya intimidation ba zai hana mu ba zagi da rashin kunya da rashin mutunci ba zai hana mu mu ce Najeriya ta zauna lafiya ba kuma za mu iya yin komai don Najeriya ta zauna lafiya suwa ake kashewa ne a ƙasar nan yanzu ban ji ba mu ake kashewa kuma suwa ke ɗauke da makamin suna kashewa to don me ba za mu nemi zaman lafiya ba dole mu nemi zaman lafiya inda ake rigima da mu da waɗanda ba mu ba to a ajiye wannan rigimar su ma fahimci cewa ɗan Najeriya jininsa zub da jininsa bai dace ba ko a Zamfara yake ko a Katsina yake ko a Sokoto yake ko a ina yake Bahaushe ne ko ba Fulatani zubar da jininsa bai dace ba kamata yayi a zauna lafiya domin zaman lafiya ya fi zama da ni yake wannan maganar zaman lafiya ya fi zama shugaban ƙasa ba maganan ɗan sarki ake ba zaman lafiya ya fi zama shugaban ƙasa muna fatan Allah ya zaunar da Najeriya lafiya Allah ka ba wa sojojin Najeriya sa'a akan ƴan ta'adda Allah ka ba wa ƴan sandan Najeriya sa'a akan masu laifi Allah ka nuna wa shugabannin Najeriya hanyar da za a zauna lafiya Allah ka sanya zaman lafiya a cikin zukatanmu ka sanya zaman lafiya a tunaninmu ka sanya zaman lafiya a gidajenmu ka sanya zaman lafiya a garuruwanmu ka sanya zaman lafiya a jihohinmu ka sanya zaman lafiya a ƙasa gaba ɗaya duk wanda baya son zaman lafiya Allah ya ubangiji ka shirye shi lillahi ta'ala nahmaduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله تعالى فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فيا أحبتي في الله استمرارا بسلسلة خطبتنا عن موضوع الحوار بين الأديان اليوم إن شاء الله سنتحدث عن خطر التكبر بين الناس ذلك لأن الناس لا يستطيعون أن يعيشوا عيشة هنيئة في الأمن والسلام إذا كان بينهما متكبر خاصة إذا كان التكبر يتعلق بموضوع اللغة أو القوم أو الدين لأن التكبر أو المتكبر أو من يرى الفضل على غيره أولا يكون في الحرام الذي رآه المتقدمون من الكبائر قديما ما تعلمنا من كتاب الأخدر ما يحرم علينا من ذلك رؤية الفضل على الغير لماذا يجب عليك أن تتجنب ذلك لأنك إن فعلت ذلك فإنك تقتدي بالشيطان الذي كان أول من رأى فضلا أول من رأى هو أول من رأى فضله على آدم عليه السلام فتكبر وكفر بالله سبحانه وتعالى إذ قال الله سبحانه وتعالى في كتابه وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر لأنه قال أنا خير منه خلقته من طين وخلقتني من نار لذلك كثيرا ما ترى القرآن ينهى عن تلك الشنيعة يقول الله سبحانه وتعالى فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دونه وليا ولا نصيرا دلت الآية على أن من الكفر الاستنكاف والاستكبار وقد بين الله سبحانه وتعالى أن من يفعل ذلك لا تفتح له أبواب السماء ولا يدخل الجنة قال الله سبحانه وتعالى إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين ومن طبيعتي من يتكبر لا يستطيع اتباع سبيل الأنبياء انظر إلى ما جرى منذ زمن نوح عليه السلام قال الله عن نوح أنه قال وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا نعم كلما رأينا الفضل على غيرنا
لا يكون أخطر إلا إذا كان له علاقة بالدين. مثلا تستطيع أن تقول لغيرك إنه ليس له دين مع أنه يرى نفسه متدين، فكيف هذا؟ نعم، في إيماننا لا يكون الدين عند الله إلا إسلام، قد قاله الله إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. نعم نؤمن بهذا، لكن في مجتمعنا من يرى نفسه متدين يقول له دين، فكيف نفعل؟ ينبغي لنا أن ننظر إلى آية أخرى حيث قال لكم دينكم ولي دين. نعم لهم دين، دينهم ولنا ديننا، انتهى الأمر، ليس هناك جدال. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يدين الأمن والسلام في بلادنا، نسأله سبحانه وتعالى أن يشفي مرضانا ويرحم موتانا ويبلغنا لما يرضيه أعمالنا. All praises and glories are due to Allah. We thank Him. We believe in Him. We bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala. And Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, in continuation with our discussion on the issue of interfaith dialogue, today we are going to look at pride. Because in the last episode, we have seen the danger of social stigma, especially when connected to faith. That is why today we are going to look at pride as one of the causes of interreligious and tribal crisis. Pride is emotional response or attitude to something with an intimate connection to oneself due to its perceived value. In many cases, what leads to pride is superiority. Yes, you have value. You are superior according to your own perception. But how can you make me imperial or make someone imperial? The first person to start that attitude was Satan. He is the one, or he was the one who said he will not prostrate according to what Allah subhanahu wa ta'ala said. And when we said unto angels, prostrate yourself before Adam, they all prostrate, all save Satan. He disagreed through pride, and so become a disbeliever. This is Quran chapter 2, verse 34. To promote peace and harmony in our society, we need to reject the satanic temptation that is always making us arrogant. This is important in moving the way to paradise. Allah said, then as for those who believed and did righteous action, unto them will He pay their wages in full, adding unto them of His bounty. And as for those who were scornful and proud, them He will punish with the fearful doom. Quran chapter 4, verse 173. This verse invites all people, especially we the Muslims, to have faith
and to be righteous and avoid arrogant behavior. It is by doing so the doers or the doors of peaceful society on earth and gracious movement to heaven will be open. Let they who deny our revelation and scorn them, for them the gates of heaven will not be open, nor will they enter the garden until the camel got through the needle's eyes. Thus we do requite the guilty. Quran chapter 7 verse 40. Pride leads the way to disrespect others, to rejection of reality, and to misunderstanding. Look at what happened during Nuh alayhi salam, when Nuh alayhi salam complained to Allah subhanahu wa ta'ala that whenever he invites his people, instead of listening, they will put their fingers into their ears, and instead of looking at him, they will cover their faces, and instead of understanding the message, they will become arrogant against him. Yeah, the most powerful arrogancy that is able to destroy a society is that attached to religion. When you become proud of your religion, when you become arrogant to other religions, they will now retaliate, and that will cause havoc in the society. Yes, to my belief, there is no religion capable of reward in Allah's sight except Islam. That is what the Quran said, "Inna dina inda Allahi al-Islam." وَمَنْ يَبْتَجِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. But the Quran affirmed that they also have what they term to be religion. And that is the meaning of لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينُ. You own your religion, I own my own religion. So what is the problem? We ask Allah subhanahu wa ta'ala to restore the peaceful days of Nigeria. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to guide us aright.